gobara lafiya kuwa? Iswak azumin nan yana ban wahala, idanuwa na sun fara canza kala. Ah, to sabida me? Kala yau daure na yi saboda na makara. Gaskiya ne naga ka rame. Jibe ni sai ka ce wani figaggen zakara. To ai na fi ka jin azumin ai. Duniya ba wanda ya kai ni jin azumi. Kam naga ka rame tewa. Kai kamar na rame ba, da ban balaga ba ma ba sanya ba. Anya kana gani na kuwa? Ba na gane ku. Sabida me? Yunwa ya sa ina mabaki kallon fari. A hakan? Hulan koko na kaman dan Taliban, ni na rasa ganewa ma ina ne gaban. Daga karshe me zaka gaya wa gayu? Ba dokar mu shagala, a madubi ba na iya gane ni, ba bulala azumin na zane ni. Ai na zamu haru. San jima za mu je tafsir da su Saminu, mun gama muka dawo za su sa kunu. No come they look for my trouble in Nisa Imu, yeah, in Nisa Imu.